yanzu labari da dumudumin sa sojojin Najeriya sun hallaka 'yan bindiga 45 a jihar Katsina daga ciki har da Kacalla Alti. Masha Allah, muna roƙon ku share din wannan bidiyo sannan ku biyo mu har karshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru yayin da sojojin suka fafata da waɗannan 'yan bindiga. Dakarun sojojin Najeriya sun kashe wasu da ake zargin 'yan bindiga ne su 45 a yayin wuta musayar wuta da ta faru a karamar hukumar Dan Musa ta jihar Katsina. Majiyoyin tsaro sun ce wannan farmaki ya biyo bayan sai bayanan sirri da aka samu akan 'yan bindiga da ake zargin suna aiki a wasu sassan jihar Katsina da makwabciyar ta jihar Zamfara. Daga cikin waɗanda aka kashe a wannan farmaki akwai wasu manyan shugabannin 'yan bindiga guda biyu waɗanda suka hada da Alti wanda dan uwa ne kuma mataimaki ga gasar gumin shugaban 'yan bindigan nan Adamu Aleru, sai kuma wani kwamanda da ake kira da Male. Majiyoyi sun ce wannan fafatawa ta faru ne bayan wasu 'yan bindiga akan babura kuma dauke da manyan makamai sun kai hari ƙauyen Alhazawa a karamar hukumar Musawa a ranar 5 ga watan Maris da muke ciki, inda suka kwashe shanu na mazauna yankin. Rahotanni sun ce al'ummar yankin tare da wasu 'yan bindiga da suka tuba sun yi turjiya ga harin, inda suka hallaka 'yan bindiga guda 4 tare da kwato shanun da suka sace aka mayarwa masu su. Sai dai an ce 'yan bindigar sun sake haduwa tare da komawa da yawa a ranar 6 ga watan Maris, inda ake zargin sun shirya kai wani harin ramuwar gayya. Yayin da suke kan hanyar su ta zuwa Musawa ta cikin Mai Dabino Ewad, sun ci karo da dakarun sojoji da aka jibge a sansanin Forward Operating Base FOB da ke Dan Ali a karamar hukumar Dan Musa. Hakan ya janyo wata mummunar musaya wuta inda dakarun sojojin suka yi nasarar rinjayar 'yan bindigar tare da kashe 45 daga cikin su. Sai dai bangaren sojoji ma an samu asara inda sojoji guda 3 suka rasa rayukansu a yayin wannan fafatawa. Bincike ya nuna cewa Alti ya fara ga wuta matuka a ayyukan kungiyar 'yan bindiga bayan mutuwar dan uwansa Kacalla dan Isuhu wanda jami'an tsaro suka kashe a baya a wasu hare-hare kan 'yan bindiga. An ce Alti shine wato ke tsara hare-hare da dama akan al'ummomi musamman a yankin Dan Jibga na karamar hukumar Tsafi a jihar Zamfara. Majiyoyin tsaro sun ce dakarun sojoji sun kara tsaurara ayyukan bincike a yankin domin bin diddigin sauran 'yan bindigar da suka tsere tare da rusa cibiyoyin ayyukansu. Masha Allah, muna jinjina tare da yabo ga sojojin Najeriya bisa wannan namijin kokari da suka yi. Muna kuma ƙara addu'a gare su Allah madaukakin sarki ya ba su sa'a da nasara wajen kawo ƙarshen 'yan ta'adda da masu tayar da kayar baya wanda suke halaka mutane babu gar babu dalili. Muna kuma ci gaba da addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen 'yan bindiga da masu tayar da kayar baya wanda suke halaka mutane babu gar babu dalili ko kuma kama su domin karɓa kuɗin fansa. Muna kuma ƙara jinjina ga waɗannan sojoji da suke aiki babu dare babu rana domin tabbatarwa da cewa al'ummar Najeriya ta zauna lafiya. Muna roƙon ku taimaka ku share din wannan bidiyo sannan wato ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan kokari da sojojin Najeriya suka yi.